waka masama wa shi Mr. Barnabas Iliya wanda ke zama a Karmo Abuja. Yesuwa Mr. Barnabas Iliya komi na Allah ne. Barnabas Kajiko komi na Allah ne. Mr. Barnabas Iliya komi na Allah ne. Danlami Maikeffi kenan aya. Mr. Barnabas Iliya komi na Allah ne. Komi na Allah ne da wani Barnabas Kajiko komi na Allah ne. Komi na Allah ne da wani Mr. Barnabas Iliya komi na Allah ne. Komi na Allah da wani nagode ai. Shi ya sa Ubangiji Allah ya sada shi haure da kyakkyawan mace mai suna Rose Barnabas Iliya. Allah ya albarkace su da 'ya'ya da 5 suna zama a nan garin Abuja suna jin daɗin su. Fata na zuwa gare su shi Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya ya kuma kiyaye shi a aikin da yake yi. Na gode. Kirki ne wanda baya neman fitina da kowa. Na ji labarin shi na ce ya kamata rera mishi wannan waka da cewa shi mutumin kirki ne.